The people you see behind me were all infected with coronavirus. I can't show you all their faces, but what I can do is tell you their incredible story. This is a group of friends and colleagues who work at a church in Singapore. Back in January, one of them got infected with COVID-19 over a family dinner. And without him knowing, he came to church and had a normal day. But little did he know that his virus was spreading like wildfire. 2 people got infected. 3, 5, 10, 15, 17 people got infected just like that in a very short time. No one knows exactly how it happened. It could have been a meeting, a sneeze, a handshake, or a cough. That's how contagious coronavirus is. And that's how an entire church was shut down. From headaches, to fevers, to intensive care units. When I was infected and when I was a confirmed case, that thought came through my mind. That I would die because of the virus. Each one of them had a different response to the virus. Some didn't feel it, others spent 31 days in the ICU. And the story doesn't end here. In addition to dealing with coronavirus, they had to deal with the stigma. The COVID-19 stigma is huge. At school, their kids were called COVID kids. Hotels didn't let their families stay, and family weddings were forced to be cancelled. This is why we had to cover most of their faces. This tragedy was going to ruin their lives. But here is what we don't hear enough of. Facts. COVID-19 has a much higher recovery rate than we think, with over 98% of patients recovering. And for this group of friends, 100% of them recovered. 17 out of 17 of them healed from coronavirus. That is incredible. In no time, they went back to living their lives normally, full of energy and gratitude. As the days went by, I realized that I wouldn't die because I felt strong at a point in time, physically, emotionally. I didn't feel that I was dying. Instead, I was feeling that I was recovering and growing stronger by the day. Now, they are donating their blood for medical research. Because of their donations, we can develop vaccines to save everybody else. If you're worried about coronavirus right now, tell your friends about these people. They are not just survivors, they are a source of hope for a future without coronavirus. See you next week. What's your message to the world? My message to the world: be socially responsible and have hope in your heart. Hope of your faith, hope for your family, hope for your country, and hope for the whole world to overcome this virus together. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yanayi, da wannan hali da duniya gabaki ɗaya ta shiga ciki, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu da yawa. An ce yawan mutanen duniya yanzu ya haura miliyan 7,000. Amma Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya kawo jarabawar da duka mutum miliyan 7,000 nan ba wanda hankalinsa bai tashi ba. Wannan ciwo jiya BBC sun ce adadin waɗanda suka kamu da shi a duniya za su kai mutum 500,000. Sannan daga ciki mutum 120,000 sun warke.
sannan ko mutum 22,000 sun halaka sakamakon wannan annoba ta coronavirus. To akwai abubuwa guda biyu muhimmai da ya kamata mu kula da su, ko guda uku. Na farko, maganganun malamai. Na biyu, maganganun likita. Na uku, maganganun hukuma da gwamnati. Wajibi ne waɗannan ukun duka mu girmama su. Mu girmama abin da malamai suke gaya mana a babin malanta. Kada wani malami ya tsallan baɗake ya fita daga babin malanta da ilimi ya shiga cikin magana akan abin da bai shafe shi ba, ko ya shiga gonar da ba tasa ba. Hakanan kada likita ya shiga harkar malanta, ya tsaya shi ma a harkarsa ta likitanci, a harkarsa ta jami'in lafiya. Hakanan gwamnati ta tsaya ta yi aikinta na kare dukiya al'umma da rayukan al'umma da kuma matsayin ko makomar al'umma. Da haka za mu saurari malamai a cikin babin malanta su gaya mana abin da ya kamata mu yi a zuciyarmu na yadda da ƙaddara, da abin da ya kamata mu yi da bakinmu na zikiri da salati da istighfari da hailala, da abin da za mu yi da hannayenmu na sadaka da kyauta da ayyukan alheri da tuba zuwa ga Allah domin iyaye mana wannan hali. Sannan jami'an lafiya ko jami'an kiwon lafiya su gaya mana abin da za mu yi domin Allah ya tsare mu daga kamuwa da wannan annoba. Wanda ya kamu ga shawarorin da aka bashi, wanda bai kamu ba ga shawarorin da aka bashi. Duk wanda ya san Allah ya jarabce shi da wannan ciwo ko da wannan kwalara ko da wannan annoba, wajibi ne ya gaggauta zuwa domin jami'an lafiya su duba shi su ba shi shawara. Idan mutum yana da alama wannan ciwo ya yi shiru, ya je ya yaɗa ta a tsakanin al'umma, to dukkan musifar da wanda suka ɗauka suka shiga sai Allah ya ɗora masa alhaki. Hakanan wanda bai ɗauka ba aka ba shi shawara ya zauna a gida, ya ƙi bin wannan shawara ya je ya ɗauka, to fa shi ya jawo kansa duk musifar da ta hau kansa, shi ya ɗora ma kansa. To hakanan kuma gwamnati aikin da ta tsara dukiya da rayukan jama'a, don haka mu bi waɗannan ɓangarori guda uku. Mu yi wa gwamnati biyayya, mu yi wa malamai biyayya, mu yi wa jami'an kiwon lafiya biyayya. Allah ya yi mana wannan musifa, ya ba mu zaman lafiya, ya kuma ɗauke mana wannan musifa cikin gaggawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.